dawo. Ta yaya za a samu gyaɗa ba bawo? Dan dai ruhi yana jiki a dawo. Daga annabi ne ake biɗa ba wani ba, mu ƙara basi. Wake samu idan baka izini ba, waye sharafi idan baka littafi ba. Ya cikin kudura bakai kama da rato ba, kai ne da mai da akwai na gaban ba, ka kara yi da ni. Judi da kai kaɗai aka kawo, ya mu kuɗi a ala kai ka kira aka dawo. Duk wani alkhairi da kadirin ka ka jawo, ka gina gata har ga wanda ma bai zo ba, zubin sahar da ni. Ya zikirin layi sinadarin ka da ƙarfi, mai yankan shauku kana da ƙarfin kaifi. Ko ban ji daɗin ya ganka zai rage zafi, dan kai ne ma'in dalalin farko habibi mai juya zamani. Ya babu fatayi ka kara yi mun nima, kai mun yadda kai musu annabu kai alfarma. In ka samun babin da zai kashe dama, ai dama ciwo bai yi wani inda da magani. Kai ka rike yankin da babu wanda ya kawo, Musa Isa Nuhu duk jizi suka kawo. Ka kai inda sarki ne ana bukata sai kai, ba wani mai magana idan kana nan sai kai. Kai ya aje mana kai ya ba mu kai ne jin kai da ufu mumini. Tauraron shirya waye in ba kai ba, duk wani mai kai to bai kai ba. A ce ma ga masu hankali bai samu guri ba, ya shirya shiri dan hanya bai hau ba, a bashi magani. Ba wani tsari wanda annabi bai kawo ba, ko wata mafita wacce za ka ji bai bayar ba. Hatta bacci waye zai ce bai koya ba, wani tsarin jasadi bai bar madadi ba daga Muhammadi. Annabi ka rushe karya, ka rushe mai karya, jaka daidai rabu ne a gabanka da baya. Duka tsaraici Ahmadu kai ka saka masa kaya, zama algaita ka taimake ni da kaya daidai da zamani. Wazan bin na bika waye kama da kamar ka, Ahmadu na kira sunanka, kai na ilawu bayarka. Ta yaya za na bar madadinka, ta yaya za na bar hidimarka, kai ne abin da rabu ya baka, kai ne cikar girmanka, kai ne isa da duk albarka. Ya madani babu samanka, barkin duba na biyunka, ilmiki dar kai muka ɗauka, mai wala saufa na zaɓe ka, yarda da ni cikin mabiyanka.
bambanci gun talaka ko mai ɗan danshi. Duwatsun da kake za ka ga rayuwa ne shi, ya jagorancin hadara mai kamshi, kai da kake da shi. Fa'in na kama saduku hanyar tsira, kai ka iya sarki waye zai ma gyara. Alaika salatullah da Allah kai ke hira, manzan mai zanci kai ka ajabta bahira, jamil muhsini. Har da adam kudura kai ne farko, ga ka a ƙarshe farkon kai Allah ya ɗauko. Sai ta kama komai sai ta kama iko, ƙarshen mamako kan ka shigo a kaliko a cika zamani. Kullum kulliya jami'u ka cike komai, komai zan ce ma sai dai in ma maimai. Jinjina an yi ma Ahmadu karantar komai, kai aka baiwa duka ya sarkin ma'asumai a dogara wani. Allah ya ba wa kaunuka zan musu gata, kai ne mai ramar da Musa ke kwadayinta. Hajar buri mu yake yana kora shi da fata, rama ya samu ya zamto mai makaleta, ya ka gani gani. Wata alfarma da Ahmadu ne suka samu, ga dukkan bukata kun Allah ko gashi suka kamu. Adamu ranka ya ci itaciya babanmu, inda shi ya fake sannan abuwar Allah ya samu, gashi kuna gani. Adam harshen Allah kai ka wuce ta ka take, babban al'amari tun da ka zo ba sake. Mabudin aljanna da kai aka sa mata haske, duk mara kai to ba shi ba ko da leke, akan haka sanar da ni. Kai ka kira rana sanda ka so ka ta dawo, ka dawo da ganin nan na ido ga makawo. Ka roƙa min Allah ya ɗauke min mai ciwo, sannan ka ta ajuya zuciya ta ta tafiya, kai duba gani. Hakimu don Allah kada ka bari da kaina, ka ɗebe mana aso ka ƙara wanke raina. Kome wani zai yi min don ya kashe